masu kallon mu barka da warhaka. Muna muku sallama irin ta musulunci, wato assalamu alaikum. Kamar yadda muka muku alƙawari za mu kawo muku littattafan mu cikin harshen audio, to Allah cikin ikon shi kuma yanzu gashi za mu ɗauki bidiyo. Insha Allah yau muna ɗauke da littafi mai suna imtihani, wanda a cikin shi za ku ji labari ne mai ban tausayi da kuma al'ajabi. Insha Allah za mu kawo muku shi a hankali har zuwa ƙarshen sa. Yau za mu fara, da fatan za ku kasance da mu kowane lokaci. Kamar yadda na faɗa dai da farko, sunan littafin imtihani. Ga abin da yake faruwa daga farko. Yammaci ne mai ɗauke da duhun hadari. Gabas ta yi baƙi ƙirin, alamun ruwa ya garwaye sama. Walƙiya kawai ke walƙiya a sararin samaniya. A lokacin kuwa mai jidda tana tsaye a harabar gidansu kusa da shukoki. Kuka kawai take rerawa. Daidai lokacin mahaifiyar ta Hajiya Iyami ta fito daga ɗakin girki zuwa falo. Ta leƙa ɗakin mai jidda ta gabata nan, ta dawo falo tana kiran sunanta. Mai jidda, shiru ta ji ba amsa, sai ta fita zuwa harabar gidan. Zuwan ta bakin kofar ke da wuya, sai ta hangi mai jidda zaune tana faman kuka cikin damuwa da takaici, kanta a sunkuye, amma daga yanayin sautin da ke fita daga wurin da take da shashshekar kuka zaka tabbatar da lalle kukan ne take yi. Ganinta cikin wannan yanayi yasa Hajiya Iyami yanayinta ya canza. Ta dubi mai jidda cikin tausayi, ta girgiza kai. A hankali ta matsa kusa da ita tare da dafa kafaɗarta. Auta, dama kina nan ina tafa min kiranki a ciki. Cikin shekar kuka jidda ta dago kai ta dubi mahaifiyarta, bata yi magana ba. Haƙuri zaki yi Auta, in ji Hajiya. Alƙali ya riga ya yanke hukunci, yanzu haka sun wuce da shi zuwa gidan kurkuku, wato prison, kuma zai jima a can. Kamata ya yi ki sanya a ranki cewa yayanki ya mutu. Cikin kuka jidda ta daga kai ta dubi Hajiya ta ce, babban abin takaici mama, a ce abba yana gani za a tafi da yaya Abdul gidan yari, amma ya kasa yin komai a kai, bayan na tabbata yana da yadda zai yi. A hankali Hajiya ta dafa jidda ta ce, ba yadda mahaifinku ya iya Auta. Hujjoji da shaidu sun nuna Abdul ya aikata abin da ake tuhumarsa da shi. Shin kina so mahaifinku ya ba jininsa muhimmanci akan gaskiya ne? Ta girgiske a'a. Yin hakan kuskure ne Auta. Har yanzu dai jidda kuka take yi ta ce, mama abba fa yana da hanyoyi da zai bi ya fitar da yaya Abdul daga wannan ibtila'in. Ya san manyan mutane a ƙasar nan mama, za su iya shiga su fita. Taron numfashinta Hajiya Iyami ta yi tana cewa manyan laifuka ne Abdul ya tara. Laifin sata da fyaɗe. Akwai kunya mutum ya tsaya a gama alƙali ko gaban kotu yana ƙoƙarin kare mutum mai irin wannan laifi. Idan ma mun kare shi a nan a hannun hukuma saboda kuɗi ko mulki, to abin fa bai ƙare ba, domin kuwa akwai Allah, kuma za a tashe mu ranar gobe kiyama. Da sauri jidda ta ce, yaya Abdul ba zai aikata abin da ake tuhumarsa da shi ba mama. Laifukan nan sun yi yawa, a ce sun yi girman da yayana ba zai iya aikata su ba. Kawai ina ganin sharri aka yi masa. Hajiya Iyami ta dube ta ce, na sani Auta, amma idan ni da ke da mahaifinku mun amince da ba zai aikata ba, hakan baya nufin sauran al'umma da hukuma za su yarda. Ba yadda muka iya. Duk yadda muka so yaron nan Abdulmajid, ba za mu canza tsarin doka da shari'a ba Auta. Ta kama hannuwan jidda. Addu'a kawai za mu yi, tashi mu je daga ciki, kin ga akwai alamun ruwa. Ta ja hannunta suka shiga zuwa falo. Kuka kawai take rerawa. Hajiya tana da lashinta. A daidai wannan lokaci Safiya tana zaune a falon gidansu. Ita ma dai kamar jidda, kuka kawai take yi. Wai Bahaushe ya ce mai ciki ta yi tusa, wata ma ta yi tusa ballantana mai ciki. Na san za ku tambaye ni wace ce Safiya.
Safiya budurwar Abdulmajid ce wadda za a yi aurensu, domin kuwa har an yi musu baiko. Allah cikin ikon samariya mahaifiyarta ta fito daga ɗakinta. Tana fitowa daga ɗakin ta samu Safiya tsaye a falon tana kallon hoton Abdul da yake jikin bango tana kuka. Ta yi tsaye tana kallon ta cikin alamun tausayi. Ta yi kamar za ta juya ta shiga ɗaki. Sai kuma ta juyo ta sake kallon Safiya, sannan ta matsa kusa da ita ta kira sunanta. Safiya, a hankali ta juyo ta kalle ta, hawaye suna zuba a idanunta. Ba ta yi magana ba. Hajiya ta ce, ba abin da kukan nan zai haifar miki sai damuwa da kuma ciwo. Safiya tana kuka ta ce, an ci amanar shi mama, ba za ki fahimci abin da nake nufi ba ne Safiya, in ji Hajiyar. Hukunci aka yanke masa a bisa doka daidai da laifin da ya aikata. Addu'a ya kamata ki gode ma Allah da ya sa kika san halin shi tun ba yi auren ba. Domin kuwa da an yi auren da ya ɓata mana suna zuri'a sunan zuri'a. Cikin shekar kuka Safiya ta ce, Abdul ba zai yi abin da ake zarginsa ba da aikatawa. Kawai sharrin magauta ne. Jin haka sai Hajiyar ta ce, to idan magauta sun bi shi da sharri, alkali da hujja yake hukunci. Di yadda kike son yaron nan, baki kai mahaifinsa ba, amma da yake su mutanen kirki ne iyayen nasa, sai suka zaɓi gaskiya akan son zuciya. Dama ita rayuwa haka take, ka haifi yaro ne baka haifi halinsa ba. Ba don haka ba ta ina yaron nan zai iya wannan aika-aika? Shiru Safiya ta yi, kuka kawai take zubawa. Hajiya ta ci gaba da tana cewa, kawai zuciyarki ce take saƙa miki abubuwa, amma su mutanen banza ba koyaushe ake gane su a fuska ba. Ki manta da shi, Allah ya kawo miki wani wanda ya fi shi alkhairi. Kullum addu'a ta kenan. Ta juya zuwa ɗakinta, ta bar Safiya a falo tana kallon hoton Abdul tana rera na amare, wato kuka kenan. A ɗaya ɓangaren kuwa Abdulmalik yana gida cikin ɗakinsa yana kallon hotonsu shi da abokinsa Abdulmajid. Hoto guda sun sanya ƙananan kaya, sun dafa kafaɗun juna suna murmushi. Ɗaya hoton kuwa manyan kaya ne suka saka iri ɗaya, kowannensu da sallaya a hannunsu. Da alamu dai hoton bayan sun fito ko sun je aka yi shi, bayan sun je masallaci ko sun dawo ne aka yi shi. Yana kallon hoton yake yana girgiza kai cikin damuwa. Cikin zuciyarsa yana cewa, bawan Allah, mutumin kirki, mutum mai zumunci, amma an waye gari yau shine a gidan yari, kuma da sunan laifi mafi muni. A lokacin ya fashe da kuka, ya ci gaba da cewa tare da daga hannaye sama, Allah kai ka halicci wannan bawa naka. Allah ka san abin da zai iya aikatawa, ka san abin da ba zai iya aikatawa ba. Allah ka saka masa, an ci mutuncinsa. Ya Allah ka bi mana hakkinmu don girman mafi girma a cikin bayinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ya matsa kusa da hoton yana kuka yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin kuma Abdulmajid yana cikin gidan kaso, zaune yake yayi tagumi, hawaye kawai yake fitowa a idansa. A lokacin wani ma'aikacin bursuna ya shigo ɗakin ya ajiye masa abinci a gabansa. Da ya duba sai ya ga abincin da aka kawo mashi tun safe yana nan bai ci ba. Ya dubi Abdul ya ce, da ya dubi Abdul ya ga yana kuka, a take tausayi ya kama shi. Sai ya dubi Abdulmajid ya ce, abokina. A hankali Abdul ya ɗago kai ya dube shi, sai ya ce da shi, idan ka duba tsarin rayuwa za ka ga duk haƙuri ne yake tafiyar da ita. Ba mamaki kana tunanin cewa an yi maka rashin adalci a kotu, to amma ina so ka fahimci cewa bayan rayuwa akwai mutuwa, bayan mutuwa kuma akwai hisabi. A wurin hisabi kuwa kuɗi ko mulki ba za su yi amfani ba, ballantana lauya. Allah shi ya halicci kowa, shi ne zai yi shari'a.
idan kuwa haka ne to ya kamata ka mayar da al'amuranka a wurin ubangiji, ka manta da duk wani abin da ya faru. Cikin alamun kuka Abdulmajid ya dubi ganduroba ya ce, ba ina kuka akan an kawo ni gidan kaso ba ne yallaɓai, ba ina kuka don an jefe ni da laifi da ban taɓa mafarkin aikatawa ba ne, ba ina kukan rabuwa da mahaifiyana ba ne, ba ina kukan rabuwa da 'yan uwana ba ne, ina kukan akan rabuwa da masoyana ba ne, ba kuma rabuwar kawai ba, a'a ba ina kuka na jefe ni da laifin da ban taɓa mafarkin aikatawa ba ne, ba ina kuka don na rabu da 'yan uwana ba ne. Ya girgiza kai ya labai, ina kuka akan rabuwa da masoyana ne, ba kuma rabuwar kawai ba, a'a mu rabu suna mini kallon mutumin banza, mu rabu suna min kallon barawo, mu rabu suna min kallon fasiki, mu rabu suna min kallon Allah wade. Dole zan yi kuka ya labai, ban sani ba ko Allah zai ɗauki rayuwata a cikin gidan nan. Ba na so in ji lahira da fushin iyaye. A hankali ganduroba ya duka kusa da Abdulmajid ya dafa kafadarsa ya ce, na fahimce ka, na fahimci bacin ranka da kuma takaicin da kake ciki, kuma na tausaya maka, amma har yanzu haƙuri za ka yi. Idan har ka san cewa baka aikata ba abinda mutane suke tsammanin ka aikata, kar ka tsaya tunaninsu, domin kamar yadda na faɗa maka, Allah da ya yi ka ya san komai a kanka, kuma shi ne zai yi shari'a. Ko da kai ne ka aikata baka makara ba, za ka iya ci gaba da neman gafarar Allah, zai kuma gafarta maka, balle ma ka ce baka yi ba. Jin haka sai Abdulmajid ya dubi ganduroba yana kuka ya ce, na gode yallaɓai da shawara da ka bani. Shi kuwa ya ce, ka samu ka ci abinci, gidan yari ba kiyama ba ce. Sai Abdulmajid ya ce, na gode. Ganduroban ya tashi ya fita. Abdulmajid ya buɗe kwanon abincin amma ya kasa ci. Washe gari misalin karfe 5 na yamma, Abdulmalik abokin Abdulmajid suka zo gidan yari domin duba shi. Cikin lokaci wani ganduroba ya shiga gaba, Abdulmalik yana bin sa a baya har ɗakin da Abdulmajid yake. Ganduroban ya juya ya koma kan aikinsa, ya bar Abdulmalik da Abdulmajid da Safiya tana ciki. Ya bar Abdulmalik da Abdulmajid. Safiya tana cikin mota tana jiran fitowar Abdulmalik. Kuka kawai take rerawa. Da murmushin karfin hali, Abdulmajid ya dubi Abdulmalik ya ce, Abdul, ka zo duba ni ne? Girgiza kai Abdulmalik ya yi. Daidai lokacin hawaye suka fara zuba a idansa ya ce, mun zo duba ka ne Abdul. Ai kuwa ka kyauta, na ji daɗi sosai, in ji Abdulmajid. Cikin kuka Abdulmalik ya ce, ka yi haƙuri Abdul, an cuce mu, amma akwai Allah. Abdulmajid ya ce, ka daina kuka Abdul, mu ɗauka wannan ƙaddara ce daga Allah. Idan ka duba alƙur'ani ya faɗa mana cewa alif lam mim ahasiban nasu an yatraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Shin mutane suna zaton za su yi da'awar imani mu basu ba tare da mun jarraba su ba? To dole sai mun jarraba su, in ji Ubangiji. Saboda haka mu ɗauka wannan muƙaddari ne daga Ubangiji. To ka gana a matsayinka na musulmi, a matsayina na musulmi, sai mu ɗauka wannan jarrabawa ce daga Allah. Yawan kuka ko nuna damuwa har haka zai nuna kamar ba mai imani da ƙaddara ba. Hannu Abdulmalik ya sa ya share hawaye, sannan ya dubi Almajid ya ce, mun zo tare da Safiya ne, tana so za ta ganka, amma tun da muka zo wurin nan kuka take, shi yasa na ce ta jira na a waje. Shi kuwa ya ce, karka damu, ka shigo da ita, zan kwantar mata da hankali. A take Abdulmalik ya fita waje, suka shigo tare da Safiya. Da zuwansu Abdulmajid ya dube su yayin da yake rike da karfin ɗakin yana fara'a, ya ce, barka da zuwa. Da alamun tausayi ta ce, sannu Abdul. Kafin ya yi magana ta ci gaba tana cewa, Allah ya saka maka. A nan ta fara kuka. Ganin haka sai Abdulmajid ya dube ta, kina cikin
ya dube ta ya ce, Safiya, a hankali ta amsa na'am. Sai ya ce, shin ke ma kina cikin masu tunanin cewa na aikata laifin da ya kawo ni wurin nan? Girgiza kai Safiya ta yi alamar a'a, ta ce, wallahi zan iya dafa alkur'ani ne rantsuwa akan cewa ba ka da hannu cikin wani al'amari. Jin haka sai ya ce, kin yarda ina cika salloli 5 a kowace rana? Tabbas kana cika salloli Abdul, har ma da nafiloli. Sai ya ce, hakan yana nufin kin yarda da cewa ni musulmi ne ko? Safiya tana kuka ta ce, kwarai kuwa. Sai Abdulmalik ya ci gaba da cewa, idan haka ne kuwa ya kamata mu ɗauki ƙaddara. Wannan al'amarin Safiya ba na zargin kowa, domin yin hakan kuskure ne. Kukan nan da kike yi san ba abu ne wanda ya kamata. Idan kina kuka san ba abu bane wanda ya kamata. Idan kina kuka za ki sa ni ma in yi kukan nan. Idan kuwa zuwanki zai saka ni kuka, to ya zama ziyarar ki ba ta da amfani a wurina. Da Safiya ta ji haka sai ta share hawayenta, tana kallon Abdulmajid ta ce, har kullum idan bacin rai ya samu mutum, zubar da hawaye yana sa zuciya ta yi sanyi. Bari dan sake wannan. Da Safiya ta ji haka sai ta share hawayen da ke fuskarta, tana kallon Abdulmajid ta ce, har kullum idan bacin rai ya samu mutum, zubar da hawaye yana sa zuciya ta yi sanyi. Abdulmalik, amma ka yi haƙuri. Shi kuwa ya ce, ba ina ƙoƙarin in ce ba daidai ba ne Safiya, a'a, amma kina da muhimmanci a wurina. Tabbas kukanki zai iya sanya ni kuka, amma ba haka nake so ba, domin zuwanki wurina kafin ki fara kuka ba ƙaramin daɗi na ji ba. Hawayen da na fara gani a fuskarki ya sa zuciya ta fara bugawa. A lokacin Abdulmalik ya dubi agogo ya ce, minti 5 kawai suka bamu. Abdul shi ko ya dubi Safiya ya ce, to kin ji, ba mu da lokaci, me kuka zo min da shi? Yana murmushi ya yi magana. Ita kuwa ta ce, yana mota, za a shigo maka da shi. Abdulmajid ya juya ya yi wani ɗan murmushi na ƙarfin hali, sannan ya ci gaba. Safiya, ki sanya ni cikin addu'arki ko yaushe. Idan kika yi mini haka, kin yi mini komai. Safiya ta dube shi cikin tausayi. Kullum addu'a ta akan ka ne Abdul. Wallahi tunda aka fara shigowa kotu da kai ban taɓa yi wa kaina addu'a ba sai kai. Abdulmalik ya ɗan yi murmushi. Allah sarki, ai kuwa na gode Safiya. A lokacin wani ganduroba ya shigo wurin ya dubi Abdulmalik. To Malam Abdulmalik, lokacin da muka baka ya ƙare. A nan suka yi sallama da Abdulmajid suka kama hanyar zuwa gida. Zaune Alhaji Suleiman yake a falo tare da matarsa Hajiya Iyami, mahaifiyar Abdulmajid, da kuma ƙanwar shi mai Jidda. Zaune suke a teburin cin abinci, dining table, suna fuskantar juna suna cin abincin safe. Mai Jidda kuwa ta sage hannunta, duk da cewa akwai cokali a hannunta, amma ba ce abincin take ba. Alhaji Suleiman ya dube ta bai yi magana ba. Ganin haka sai Hajiya Iyami ta dube ta tare da kiran sunanta. Mai Jidda. Jidda ta daga kai ta dube babarta ba tare da ta amsa ba. Sai Hajiyar ta ce, wato baki jin magana ko? Kullum abu ɗaya nake faɗa miki, amma kin kasa fahimta. Abdul fa ba mutuwa yayi ba, gidan kaso kawai ya je. Kuma in garai shekara nawa ne? A kwana a tashi kamar gobe ne. Mai Jidda ta fashi da kuka tana cewa, babban bakin ciki na shine a duk inda na wuce gani ake kamar ni. Babban abin takaicin shine gani nake a duk lokacin da na wuce kamar nuna ne ake yi, ana cewa ga wadda aka kai yayinta a gidan yarin nan. Hajiya Iyami ta ce, ko ya za a kira ki, dan uwanki ya ja miki. Idan za ki yi musu adalci sai ki ga laifin yayanki, domin kuwa da bai ba za a faɗa ba. Da Mai Jidda ta ji haka sai ta sake fashewa da kuka. Ganin haka sai Alhaji Suleiman ya dube ta ya ce, ke, cikin alamun fushi. Mai Jidda ta dube shi ya ci gaba da cewa,
tashi kije can ke iskancinki, ba ruwanmu da shashanci a nan. Shiru mai jidda ta yi tana kuka, ta ce bata ce uffan ba. Alhajin ya sake daka mata tsawa, ki tashi kije na ce. Da sauri mai jidda ta razana, ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin ta tana kuka. Alhaji Sule kuwa ya bi ta da kallo yana cewa sha kawai. Hajiya Iyami ta dube shi ta ce sai an yi haƙuri Alhaji, ka san shakuwa yadda take, har yanzu auta gani take an zalunci yayinta. Da alamun fushi Alhaji ya ce shakuwa fa kika ce Hajiya, ta kai mu shakuwa da shi ne? Tun ba a haife ta ba muke tare da shi a gidan nan, ita ta fi mu sanin ya kamata ne. Girgiza kai Hajiya ta yi, ka san ƙuruciya Alhaji, auta ƙaramar yarinya ce kuma bata saba shiga kuncin rayuwa ba, balle irin wannan. Na yi iya ƙoƙari na amma ta ƙi ta fahimce ni. Alhaji Suleiman ya ci gaba da cin abincinsa. Ki ma ƙyale ta idan tana yi miki kuka. Okay. Alhaji Suleiman ya ce hannu za ki sa ki make ta idan tana yi miki kuka, za ki ga ta daina. A'a Alhaji, idan na duke ta narke min fa, ita kaɗai fa ta rage mu. Lallashinta zan ci gaba da yi har Allah ya sa ta fahimce ni, har Allah ya sa ta fahimci yadda komai yake. Shi ko ya ce to ba dan iskanci irin wannan sace a'a, idan na sa hannu na duke ta in ta narke min fa, ita kaɗai fa ta rage mana. Lallashinta dai zan ci gaba da yi har Allah sa ta fahimci komai yadda yake. Shi ko ya ce banda iskanci irin nata, wannan kukan nata zai dawo da shi ne? Yaron nan fa ya zubar mana da kima, ya zubar min da mutunci a idan duniya. Duk wata martaba da nake da ita ya zubar min da ita. Allah shaida ne, na yi iya ƙoƙari na wurin ganin cewa yaron nan ya samu tarbiyya, na kula da karatunsa hagu da dama, komai yake bukata yana samu, amma ya saka min da irin wannan mummunan tarihi. Yana faɗin hakan sai ya cire tsumma a aljihunsa, hankaci ya goge bakinsa, sannan ya dubi Hajiya Iyami ya ce Hajiya, ba na so ina maimaita kalaman nan, san ba na jin daɗinsu, zan tafi ofis. Ya ɗauki jakarsa ya kama hanyar fita. Hajiya ta ce to Allah ya taimaka, ya ce amin. Ya fita, ita kuwa ta bi mai jidda zuwa ɗakinta. Bari ɗan huta da rakta ɗan sauke. Sauran huta da? To. Sauran ki baka kuje? Zaune ta sami mai jidda tana kuka a kan gado. Sai Hajiya ta matsa kusa da ita. Cikin alamun tausayi ta zauna a kan gadon, sannan ta dafa bayanta, sannan ta ce yau fa kimanin sati 2 kenan da faruwar al'amarin nan, ya kamata a ce kin fara sabawa da shi. Abdul a gidan nan ya kamata a ce kin fara sabawa da shi. Ya kamata a ce kin fara sabawa da rashin Abdul a gidan nan. Kuma Abdul ba mutuwa yayi ba. Idan ya yi shekarun da aka ɗeba shi zai dawo mai jidda. Mai jidda ta ɗauki kai cikin kuka ta ce mutuwa gaskiya ce mama, kuma kowa zai mutu, amma gara a ce ya Abdul mutuwa yi in san cewa kwanan shi ne ya ƙare. Amma yanzu yana ƙarƙashin tsaron hukuma, a hannun mutane marasa imani da tausayi. Ba ruwansu da rashin adalcin da aka yi mashi. Wurin azabtar da shi za su yi, ba ruwansu da rashin adalcin da ya kai shi wurin azabtar da shi za su yi koyaushe. Zai kasance cikin wahala. To amma dai kin ga mahaifinku baya so kina nuna damuwa akan wannan al'amari ko? In ji Hajiya Iyami. Shiru mai jidda ta yi tana kuka, bata ce uffan ba. Mahaifiyar ta ce haƙuri za mu yi auta, kukan illa kawai yake kawowa. Mai jidda ta daga kanta ta dubi Hajiya Iyami tana kuka ta ce har yanzu
akwai lokaci mama, ki taimaki yaya Abdul, alƙali ya ba mu zaɓi, za mu iya ɗaukaka ƙara zuwa wata kotun. Don Allah mama ki taimaka ki ɗaukaka ƙara, ki ɗauki lauya a cire yaya Abdul cikin wannan hali. Jin haka sai mahaifiyar ta ce, ba kome auta, zan yi magana da babanku. Da mai jidda ta ji haka, da sauri ta dubi Hajiya Iyami, alamun ta ji daɗin zancenta. Yauwa mama, don Allah ki taimaka. Sai Hajiya ta ce, amma fa kin san halin babanki, dole sai mun bi shi a hankali. Ba za mu yi gaugawa ba, domin kin san idan ya ce to baya canza magana, musamman yanzu da yake cikin damuwa. Amma zan yi iya ƙoƙari na a bisa haka. Ina son ki sa natsuwa, ki cire damuwa a ranki. Hakan zai bani damar yi masa bayani. Jin haka sai Jidda ta share hawaye. Hajiya ta dafa ta tana cewa, yauwa auta, haka nake so ki tashi. Ki tashi ki yi wanka sai ki karya. In ya so sai ki zo ki kwanta ki huta, ki samu nutsuwa. Bata yi musu bata tashi ta nufi ban ɗaki tana share hawaye. Hajiya Iyami ta nufi ɗakinta tana girgiza kai alamun tausayi. A lokacin Alhaji Yusuf mahaifin Safiya yana zaune a falo yana kallon talabijin, yayin da matarsa Hajiya Mariya ta kawo mashi lemu a faranti. Ta ajiye a gaban shi, sannan ta zauna kusa da shi. Bayan nan ta ajiye a gaban shi ta zauna kusa da shi. Ya ɗan sha lemun kaɗan sai ya dubi Hajiya ya ce, kin fara magana baki gama ba Hajiya. Ita kuwa ta ce, dama akan yarinyar nan ne Alhaji. Yanzu fa Safiya ko wani abincin kirki ba ta ci, ko yaushe cikin kuka take da tunanin kamar mai takaba. Ko yaushe cikin kuka take da tunani kamar mai takaba. Alhaji ya dube ta ya ce, Hajiya ban san yadda zan yi ba akan wani al'amari. Ki ci gaba da bata haƙuri har Allah ya kawo mata wani saurayin. Wai da ita abin da ta ce, wai zan maka magana ko za ka taimaka ka ɗaukaka ƙara, ko za a yi nasara a kotun gaba, in ji Hajiya Mariya. Da murmushi Alhaji Yusuf ya dube ta, sannan ya ɗauki abin rage muryar TV remote, ya rage maganar da take jikin talabijin ɗin da yake kallo. Ya dubi Hajiya Iyami, ki kuma sai kika ce mata me? Girgiza kai Hajiyar ta yi, a'a ban ce mata wani abu ba tukunna, dama na ce sai ka dawo na ji yadda ka ce. Da murmushi Alhaji ya yi, sannan ya ce, ai ni ko wasan kwaikwayo ban taba ganin irin wannan shashancin ba. Hajiya Mariya ta dube shi ta ce, ba shashanci bane Alhaji, wai ta ga kamar yi wa kai ne. Shi kuwa ya ce, yi wa kai Hajiya, aurenta yake ne? Suna son juna ne kawai, kuma shi kan shi yaron nan bai sanar da mahaifinsa matsayinta a wurin shi ba. Mu ɗauka ma cewa ya sanar da mahaifinsa, amma bai mun magana da su ba. Amma tana son shi Alhaji, kuma shi ma yaron nan yana son ta sosai. Kuma Alhaji Yusuf ya ce, na sani, domin ya sanar da ni hakan, kuma na tabbatar da hakan. Amma abin da ya kamata ki gane shi ne, ban fi uban yaron na hali ko dukiya ba, ban fi shi sanin manyan mutane a ƙasar nan ba, ban fi shi shiga jama'a ba, ban fi shi son yaron nan ba. A matsayin shi na wanda ya haife shi, amma shi ma ya yi shiru, bai yi wani yunkuri ba na ciro yaron nan daga wannan yanayi. Ya kike gani idan ni na yi? Ina ganin hakan kamar yin hakan aure na kamar shishigi ne ko kuma in ce rashin kunya. Wannan sai a buga ni a jarida idan na yi hakan. Hajiya Mariya ta dube shi ta ce, ni sai nake gani kamar a matsayinsa na mahaifin yaron kuma babban mutum, ba zai yi ya fito yana ƙoƙarin kare ɗan shi akan irin wannan laifin ba. Da sauri Alhaji ya tare numfashinta ya ce, uban shi wanda ya haife shi ya ƙi ya yi wani abu domin tunanin mahaifin yaron na ya ƙi wani abu saboda tunanin ya kamata.
to ni kuma da nake tunanin yaron zai iya zama suriki na, ta yaya zan yi tunanin in yi wani abu? Yana murmushi ya yi magana. Hajiya ta buɗe baki za ta yi magana, Alhaji ya tare numfashinta ta hanyar ɗaga mata hannu. Dakata Hajiya, dan Allah idan kuka yi zantuttukanku na shashanci ki rika barin su tsakaninku, ba sai kin kawo min ba. Wannan ai maganganu ne irin na ƙuruciya da hauka, ba na wani zancen wanda hankali zai ɗauka. Idan kuma babu, ki bar ni zan kalli wani shiri yanzu. A dama iyakar magana kenan, in ji Hajiya. Ta tashi ta tafi ɗakinta ta bar shi a zaune. Karfe 10 na safe ne Abdulmalik abokin Abdulmajid ya sami Alhaji Suleiman mahaifin Abdulmajid a ofis. Ya same shi zaune yana amsa waya. Ya yi sallama, Alhajin ya amsa tare da masa umarni ya zauna. Cikin ladabi kuwa ya zauna yana jiran amsawar Alhaji. Bayan Alhajin ya gama amsa wayar ya jiyo ya dube shi. Barka da zuwa Abdul. Cikin ladabi ya amsa tare da gaishe shi. Bayan sun gaisa ne Abdulmalik ya dubi Alhajin ya ce, na zo da wata magana ne baba. To ina jin ka, in ji Alhajin. Sai Abdulmalik ya ce, baba yau kimanin kwana 15 kenan da alkali da aka kai Abdul gidan kaso. To shine na ce tun da alkali ya ba da dama cewa za a iya ɗaukaka ƙara kafin kwana 20, me zai hana inda hali ma ɗaukaka ƙarar? Murmushi Alhaji Suleiman ya yi, sannan ya dubi Abdulmalik ya ce, wai kana nufin tun da al'amarin da kuɗi zai iya amfani ne in yi wani abu? Girgiza kai Abdulmalik ya yi alamar i. Sai Alhaji Suleiman ya ce, haka ne. To haka ne, Allah ya sare muna abin da za mu iya kare mutuncinmu. Akwai kuɗi, muna da jama'a, muna kuma da hanyoyi. To amma abin da ba ku sani ba shine, ita wadata idan Allah ya yi maka ita baya nufin kafi kowa. A'a, ya zaɓe ka don ka amfani jama'a musulmi da ma sauran al'umma ne. Za ka ji ko cikin magana ana cewa wai mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda jama'a suke amfana da shi. Ashe dukiyarmu ba akan iyalinmu kawai ya dace ta yi amfani ba. Kamar yadda kake tunanin ina da yadda zan yi a fitar da Abdul daga kurkuku, amma ba zan yi ba. Ka san dalili? Yanzu haka daga ofishin baba nake. Dan dakatar darakta. Yawwa, zan dawo daga... Ka san dalili? Haka da ofishin baba nake, ka san dalili? Ina da yadda zan yi a fitar da Abdul daga kurkuku, amma ba zan yi ba. Ka san dalili? Girgiza kai Abdulmalik ya yi alamar a'a. Sai Alhaji ya ce, bin gaskiya ya fi muhimmanci akan son zuciya. Abinda Abdul ya yi, idan yar ciki na aka yi wa matukar na kama wanda ya yi abinda mahaifan wancan yarinyar suka yi, nima abinda zan yi kenan. Kuma zan tsayin daka in tabbatar an hukunta shi. Idan haka ne kuwa dole mu bar doka ta yi aikinta akan kowa. Abdulmalik, idan kowa zai yi laifi a yi amfani da kuɗi ko mulki a wanke shi, ba ranar da za a daina laifi a duniya. Shi fa zalunci Abdul ba wanda ya fi laifi ba a wurin Ubangiji. A'a, wanda aka yi zalunci a gabansa bai yi magana ba. Domin ma'aikin Allah ya faɗa mana cewa asihutu ridahu, ma'ana shiru yarda ne. Ba daidai bane in yi abin da kuke tunani Abdulmalik, domin yin hakan kamar yi wa doka zagon ƙasa ne. Ta yiwu ka ce ba dokar Allah ba ake yi ba a kotu. Hakan ne, amma shi dokar Allah ya taka Abdulmalik. Abdulmalik ya dube shi ya ce, amma baba, Abdul bai aikata laifin nan ba. Alhaji Suleiman ya ce, Abdul, ba hujjar da ta nuna hakan. Kullum ina tunanin lahirata ne Abdulmalik, ka yi haƙuri, ba zan yi abin da kake nufi ba.
amma idan kai zaka iya sai kai, zai yi muku addu'a. Allah ya ba mai gaskiya sa'a. Shiru Abdulmalik ya yi na ɗan lokaci, sannan ya dubi Alhaji Suleiman ya ce, to shi kenan baba, zan koma. Alhaji ya ce Allah ya kiyaye. Ya fita, jikinsa yana rawa cikin sanyin jiki. Bai yi burki ko ina ba sai gidan kurkuku. Cikin lokaci aka kai shi ɗakin da Abdulmajid yake kulle. Da zuwan shi Abdulmajid ya miƙe tsaye, ya matso wurin ƙofa tare da dafa hannuwansa akan ƙarfin ƙofa. Ya ce, Abdul, ya kake? Ya matan gidan? Cikin alamun damuwa Abdulmalik ya ce, ba lafiya Abdul. Subhanallah, me ke faruwa? In ji Abdulmajid. Shi kuwa ya ce, yanzu nan daga ofishin baba nake, na je akan ko za a taimaka ya ɗaukaka ƙara, ko Allah zai samu nasara, amma san bai fahimce ni ba. Hawaye suka fara zuba a idanun Abdulmajid. Ya ce, ba zan ce baka kyauta ba Abdul, amma kuma da ka yi shawara da ni, da baka je wurin baba ba, domin kamar yadda ka ce yanzu ba zai fahimce ka ba. Abdulmalik ya dube shi ya ce, amma me yasa ka ce haka Abdul? A duk lokacin da mutum ya shiga damuwa, yan uwansa suka fi cancanta da su taimake shi, matukar suna da dama, ballantana mahaifa. A hankali Abdulmajid ya sa hannu ya goge hawaye, sannan ya ce, haka ne Abdul, amma kuma duk lokacin da mutum ya yi mummuna aiki, yan uwansa ne ya kamata su fara cin gyaran kurakuransa, matukar sun san ya kamata, to balle mahaifa. Kallon shi Abdulmalik ya yi tare da cewa, amma ba kai aikata ba Abdul. Shi kuwa ya ce, kai ne kake kallon haka Abdul, kai ma dan ka zauna da ni ne, ka san wane ne ni, kuma ka san abin da zan iya aikatawa. To amma fa jama'ar gari ba su san hakan ba. Bayan haka ma mahaifina babban mutum ne, ko mai son gaskiya. Idan ya yi ƙoƙarin kare ni, za a ce shi ne ya ɗaure mini gindi, ina shuka rashin mutunci. Amma duk da haka ya kamata ya yi juyayen rashinka, in ji Abdulmalik. Ya kamata a ce ya yi ƙoƙarin taimaka maka. Amma duk da haka ya kamata ya yi juyayen rashinka ko ƙoƙarin taimakonka, tunda ya san baka aikata ba Abdul, cewar Abdulmalik. To ai yau in an kai wannan ko? Ba hasken hitler mu hitler ta kaba mu danja ta dauki ta a kashi ruwa. To wai bari mu gani mu yi sauri to sai mu yi. Abdulmajid ya ce, wannan shine abin da ya fi daure min kai. Ya kamata mahaifina ya fahimci cewa ba ni ne wannan aika ba. To amma kuma idan ya san gaskiya, ba zai bari in sami kaina cikin gidan kurkuku ba. To me hakan yake nufi? Idan ni kake tambaya, sai in ce maka kaddara ce. Haka Allah ya so da ni Abdul. Da Allah ya so, sai mahaifina ya kare ni, ko da kuwa ya san zan iya aikata wannan aika. Ba zan boye maka ba Abdul, san bana zargin babana akan rashin kare ni ko nuna fushinsa a kaina. Hasali ma na yi masa adalcin cewa a matsayinsa na mahaifi dole zai yi takaicin abin da ake tunanin na aikata, domin hujjoji sun nuna hakan. Amma abin da na sani shine mahaifina zai fahimci gaskiya ko bayan mutuwata. Amma kafin nan addu'a za mu yi Abdul. Cikin sanyin jiki Abdulmalik ya dube shi ya ce, mun yi shawara ni da mahaifiyata Abdul, zan je ƙauye, akwai gonar mahaifina da ya bar mini gado, zan sayar mu ɗauki lauya. Da sauri Abdulmajid ya ce, ko alama Abdul, karka yi haka, ka manta kawai. Shi kuwa ya ce, amma saboda me Abdul? A hankali Abdulmajid ya dube shi cikin sanyin jiki ya ce, cikin abu biyu dole ɗaya zai faru Abdul. Idan ka biya kuɗi ka ɗauki lauya, za mu iya nasara a kotu, amma fa al'umma za su zagi mahaifina akan nuna ko oho akan
akan nuna ko oho a kaina. Idan kuma ba mu yi nasara ba shakka jama'a za su zage ka, za a yi ta nuna ka ana cewa ka yi shishigi kuma baka yi nasara ba zan so hakan ba. Shiru Abdulmalik ya yi cikin alamun damuwa, sannan ya dubi Abdulmajid ya ce, to yanzu hakan za mu yi, yanzu haka za mu baka cikin wannan hali? Shi ko ya ce, haka Allah ya so gani na Abdul, kamar yadda na faɗa maka a baya, mu ɗauka ƙaddara ce daga Allah. Jin haka sai Abdul ya ce, ba damuwa, Allah ya sa mu dace. Abdulmajid ya ce amin. Suka yi sallama, ya kama hanyar zuwa gida. Masu kallo za mu dakata nan saboda karancin lokaci. Insha Allah za mu ci gaba da inda muka tsaya a kaset na biyu, wato volume 2 kenan. Wannan na ɗaya kenan muka fara kawo muku, ku kasance tare da mu a kowane lokaci. Mai neman wannan ci gaban labari sai ku kama tashar mu ta Salama One TV YouTube channel. Insha Allah za ku sami labarin nan da ma wasu labaran littafin Hausa da kuma Hausa comedy da muke kawo shi ma dai cikin bidiyo. Mun gode ku kasance da mu. Naku Sanusi El Minister. Na gode. Yawwa sai an ji mu.